duk abin da kake so ka yi ka roki Allah ya baka zaɓi, duk abin da za ka yi ka roki Allah ya baka zaɓi. A fahimta ko? Bari mu baku misali na biyu. A ce kai ne yanzu, misali a ce a kira ka, Dangote ya kira ka. Idan Dangote ya kira ka sai ya ce akwai yashi yana so ya baka aurenta, kuma kyakkyawa ce, kuma zai baka contract ɗin wasu kuɗaɗe za ka rinka samu, alal akalla a wata za ka rinka samun miliyan 10. Zai baka dan kareren gida a tsakiyar Abuja, zai baka motoci irin wanda kake so. Dan Allah, wannan alkhairi ne ko sharri? Alkhairi ne ko? A zahiri alkhairi ne. To idan bawan Allah ne fa aka bashi wannan, to yanzu ba kallon wannan alkhairin zai ba, zuwa zai iya kwana cikin dare yana roƙon Allah, yana cewa ya Allah, in wannan auren alkhairi ne Allah ka sa ya tabbata, in sharri ne Allah ka raba ni da ita. Wa zai iya irin wannan addu'an? Wallahi sai bayan Allah. Ba za ka gane haka ba sai an ce ka shiga yanayin za ka gane haka. Ai mutane da yawa a cikin musulmai 199.9 cewa za su yi habawa alkhairi ne. Kyakkyawan mace, ga gida, ga mota, ga kuɗaɗe, a ce ana tsayawa ana wani addu'a, ai ma alkhairi ne. To amma baka san kila a kaddaran Allah ya kaddara cewa duk wanda ya auri wannan matan a daren farko zai yi hatsari, ya yi kulikulin kubra, ya karere ya mutu. Yanzu alkhairi ne aurenta ko alshari ne? Alkhairi ne ko sharri? Kaga sharri ne kenan. To shi bawan Allah yana kallon baɗini ne, ba zahiri yake kallo ba. Saboda haka kullum a duk yanayin da kace ka roki Allah, to shi yasa Allah madaukakin sarki da ya halitta